yaya nagartar yadda ya fahimci ya fassara dalilin muka wannan binciken ta iya wa wani lokacin sai ga hadisin da aka kawo sai mi disqualifying din shi ko cewa bai inganta ba ko ya inganta mu ce ma'anar da aka bashi ba haka bace sai ka ga mun rike wannan maganar malamin fiqhu menene misalin wannan shine jam'i biyu a masallaci daya masallaci ne ga liman ga ladan sai aka idar da sallar magariba ko isha ko asuba ko makamancin haka idan aka shigo za a yi sallah sai ka ji mun ce a abba za a yi ba za a yi jam'i na biyu ba sai dai kowa ya sallar shi shi kadai sai ka ji wani ustazu ya ce ai ga hadisi an idar da sallah wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam an ya shigo wurin shi zai sallah sai manzon Allah ya ce waye zai tashi su yi sallah tare da wannan bawan Allah shi wancan ya samu ladan nafila sadaka sai wannan ya tashi suka yi sai ka ji ustazi ya ce kaga wannan hadisi dalili ne akan jam'i biyu a masallaci daya sai mu ce ba dalili bane sai ce ga hadisi sai mu ce a'a shi ba zai yadda da maganar fiqhu ba sai mu ce a'a ustazu saurara wannan magana ta malaman fiqhu da suka faɗi ita ce daidai wannan hadisin ya inganta amma ba fassarar shi kenan ba shi wannan hadisin yana magana ne mai farilla yayi limanci ga mai nafila kai kuma yanzu mai farilla ne za ka yi limanci ga mai farilla don haka hadisin ka ba nassi ba ne ba zai zama hujja akan maudu'in ba to ita wannan magana da malamin fiqhu ya faɗi fa sai mu ce ita kuma tana da isnadi daga annabi sallallahu alaihi wa sallam sai mu ce al-imam al-hasan al-basri kamar yadda abubakar ibn abi shayba ya ruwaito da al-imam al-bayhaqi da isnadi sahihi ya ce sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance idza dakhalu al-masjida wa qad sulliya fihi in suka shigo masallacin da an riga an yi sallah a cikin shi sallau furada sai kowa ya salla shi shi kadai kaga wannan abin da al-imam al-hasan al-basri ya fadi tabi'i ne yace ga yadda sahabbai suke yi to ya nuna dabi'un malaman farko na daga cikin sahabbai da waɗanda suka zo bayan su ba sa maimaita jam'i na biyu a cikin masallaci irin jam'in da aka yi gashi ne yace sallau furada sai kowa ya salla shi sai mu ce to kaga wannan lahu hukumun raf'i hadisin mawqufi ne amma yana da hukuncin marfu'i sahabi ne sahabbai aka ce suna aikatawa amma tunda aka ce wannan dabi'ar ta mamaye su gaba daya to wannan dalili ne akan cewa haka suka samu daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ga ibnu mas'udin ya taho masallaci shi da almajirai za su yi sallah sai suka samu an yi sallama sai ya ce mu koma gida mu je sai suka koma gida sai suka hada sallar su a gida amma ba su shigo cikin masallacin ba kaga anan yanzu kai ustazu kaga mun fifita magana da ke cikin risala kaga mun fifita magana da ke cikin fiqhu a bisa hadisin kenan haka za ka dauka sai mu ce a mun yi disqualify mun nuna hadisin ya inganta amma baya dauke da abin da kake magana akai